sabon gwamna nan a Jigawa. Mustapha Sallalami dauka zama hanzi gidajen kowa. Mun faɗa mun daɗa yau sabon Murtala. A yau 23 ga watan Oktoban shekarar 2022, dan takarar gwamnan jihar Jigawa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP mai alamar lema ya ci gaba da wallafa manufofinsa kashi na 7. Kuma a wannan karon manufar ta fara ne da cewa zan fara godiya ga dukkan masu ruwa da tsaki waɗanda suke ta aiki ba dare ba rana don ganin mun ci gaba da kasancewa akan turba mai kyau. A cikin 'yan kwanakin nan muna ta gudanar da taruka da shugabanni da jagorori daga ƙananan hukumomi 27 na jihar mu domin ƙulla kyakkyawar fahimtar da za ta ba mu damar kyautata manufofinmu da yaɗa su a ko'ina har zuwa mutanen da ke ƙasa. Ina ƙara godewa dukkan waɗanda suke ba da gudunmawa a ƙashin kansu don ci gaban jihar Jigawa. Kwanakin baya na samu ƙorafin cewa ba mu zo da wani abu sabo ba tun da manufofinmu sun mai da hankali ne kan matsaloli gama gari irin su ilimi, kiwon lafiya, noma, albarkatun ruwa da dai sauransu. Waɗanda wasu abubuwa ne da kowane shugaba a Najeriya yake tunƙahon yi. Gaskiya ni kaina ina da irin wannan takaici domin akwai damuwa sosai a ce bayan sama da shekaru 60 da samun 'yancin kai ma har yanzu Najeriya tana fafutukar ganin ta cimma irin waɗannan abubuwa. Wataƙila yanzu ya kamata a ce muna tattauna batutuwan ci gaban zamani irin na ƙarni na 21. To amma ba a gini sai da fandisho. Don haka dole sai mun gyara waɗannan abubuwan. Fatanmu shine nan da wasu shekaru a ce mun wuce da wasu batun insha Allahu. Ina so mu tattauna akan harkar noma wanda a yanzu shine ƙashin bayan tattalin arzikin ɗaiɗaikun jama'ar Jigawa sama da kaso 75 cikin 100. Harkar noma tana da faɗi sosai ta yadda ba za ka iya bayaninta a takaice ba. Don haka, ƙudurorinmu ga sashen suna da faɗi ta yadda muka zaɓi mu gabatar da su a muƙalu guda 2. Babban burinmu shine mu ɗaukaka harkar noma ta bunƙasa zuwa wata babbar sana'a ta yadda ba sai ta dogara da gwamnati ba. Muna so mu samar da yanayin da manoma za su yi ƙarfin da za su tsaya da ƙafafunsu kamar yadda kamfanoni suke yi. Cikin wasu shekaru sai ka ga gwamnati ta zama ita ce take ƙaruwa da kuɗin shiga daga noma maimakon ware masa kuɗaɗe a kasafin shekara-shekara. Farko dai, mun yi sa'a domin jihar Jigawa tana da dukkan abin da ake bukata domin samun ci gaban noma. Faɗin ƙasar mu ya kai murabba'in kilomita 24,742, kuma kaso mai girma daga ciki ya dace da noma. Aune-aunen hukumar kula da noma da raya karkara ta jihar Jigawa wato JADA ya tabbatar da cewa muna da ƙasar fadama mai faɗin murabba'in kilomita 3,433.79, wato kaso 14 na faɗin ƙasar mu gabaki ɗaya kenan. Ƙari akan wannan, muna da yawan matasa da masu jini a jika sama da mutum miliyan 3. Bayan sabbin tsare-tsaren mu ga harkar noma, muna da tanadin ɗorawa akan nasarorin gwamnatin PDP ta baya. Muhimman abubuwan da muke son cimma sun hada da magance rikicin manoma da makiyaya, daga darajarsa daga noma don abinci zuwa noma domin kasuwanci ta hanyar amfani da injina, samar da jarin noma, zamanantar da noman da yinsa tare da ilimi ta hanyar bincike da farfado da tsarin malaman gona, samar da tsarin noman rani mai inganci, zamanantarwa da kiwo da inganta asibitocin dabbobi, inganta tsarin adana kayan noma don kar su lalace da kuma sarrafa su. Sannan kuma muna da tsarin sauƙaƙa hanyar samun taki da kayan aiki da kuma samar da alaƙa ta aiki tsakanin noma da masana'antu. Insha Allah, za mu fara da samar da haɗin gwiwa da hukumomi a ciki da wajen Najeriya domin mu ɗora noma akan tsari na zamani. Za mu iya aiki da ƙwararru domin duba yanayin ƙasar nomanmu da irin amfanin gonar da ta dace da su, saboda ba wa manoma shawara kan abubuwan da ya kamata su shuka a guraren da suke da kuma dabarun yin hakan. Wannan shi zai share mana hanyar komawa tsarin noma a kimiyyance. Za kuma mu dinga auna gudunmawar da noma da ɓangarorinsa suke ba wa tattalin arzikinmu lokaci-lokaci domin gane ci gaban da muke samu. Daga cikin ƙudurorinmu shine ƙarfafa gwiwar ma'aikatan gwamnati da kamfanoni su shiga harkar noma a matsayin ƙarin sana'a. Gwamnatinmu za ta duba yiwuwar ware wasu kuɗaɗe don ba da rancen yin noma ga ma'aikata ba tare da kuɗin ruwa ba, wanda za a dinga cirewa daga albashinsu a tsawon wani lokaci. Waɗanda aka tabbatar suna kan tsarin noman ne kaɗai za a ba wannan rance. Sannan za mu samar da ingantaccen tsari mai ɗorewa domin tallafawa manoma ta hanyar samun jari. A ƙarƙashin tsarin anko barowa na gwamnatin tarayya,
An rawaito cewa babban bankin Najeriya CBN ya raba sama da naira miliyan 5,000 ga manoman Jigawa tsakanin shekarar 2016 zuwa shekarar 2021. Amma a yanzu da wahala mu iya auna takamaiman tsari kan ci gaban noma a jihar mu, tunda yawanci ba manoman gaske bane suke mora. Za mu haɗa gwiwa da gwamnatin tarayya domin cire siyasa daga irin wancan rance da ake bayarwa ta yadda manoman gaske su kaɗai ne za su samu ba tare da nuna bambancin ra'ayin siyasa ba. Daga nan kuma sai mu faɗaɗa tsarin, mu kuma inganta shi ta hanyar sa idanu da bibiya insha Allahu. Za mu kuma mu farfaɗo tare da inganta tsarin malaman gona ta hanyar shigar da masu digirin noma cikin tsarin. Za mu ba su horarwar da ta dace domin su lakanci dabarun noma na zamani da yadda ake samun irin shuka da na dabbobi masu kyau domin koyawa manoma. Za a samar da malaman gona a ɓangaren gandun daji domin zuma, kiwon kaji, kiwon kifi da sauran dabbobi. Za mu yi nazari kan tsarin yadda manoma suke samun taki da kayan aiki a ɗaiɗaikunsu da kuma matakai na ƙungiya don tabbatar da samuwar taki a koyaushe kuma cikin farashi mai sauƙi. Za mu gayyaci 'yan kasuwa domin zuba jari da gina kamfanonuwan sarrafawa da haɗa takin zamani. Haka kuma za mu nemo masu zuba jari don samar da masana'antun maganin feshi, abincin dabbobi da sauransu domin mu daina zuwa wasu gurare neman waɗannan abubuwa. Ba za mu je ko'ina ba idan ba mu musanya fartanya ko garma da motocin noma na zamani ba. Amma muna sane da cewa manyan injina da motocin amfanin gona za su lamushe kuɗaɗe sosai, tunda zai yi wahala a samar da su ga kowa a lokaci guda. Za mu samar da tsarin karɓar aro ko haya. A ƙarƙashin wannan tsarin, za a samar da waɗannan kayayyaki a wasu garuruwa inda ƙungiyoyin manoma za su dinga ara kuma za a koya musu yadda ake sarrafawa da kula da su, tare da sanya idanun waɗancan malaman gona da muka ambata a baya. Ɗan takarar gwamnan ya ci gaba da cewa, za mu ba wa noman rani mahimmanci sosai, domin jihar Jigawa tana da damadamai guda 8 wanda suka haɗa da Dambo da Wawar Rafi duka a ƙaramar hukumar Kazaure. Akwai kuma Warwade a Dutse, Galambi da Hayin Walde a Gwaram, Kafin Gana a Birnin Kudu, sai kuma Kalgoi a ƙaramar hukumar Kaugama. Insha Allahu, za mu samar da ƙudurori domin cin moriyar waɗannan damadamai. Nan gaba, zan yi bayanai kan manufofi da tsare-tsaren mu kan Fulani makiyaya, kiwon dabbobi, tsarin adana kayan gona, sarrafa su da cinikayyarsu, da kuma duk sauran abubuwa masu alaƙa da hakan. Na gode. Gobe ta Allah ce. Wannan shine sakon ɗan takarar gwamnan jihar Jigawa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP mai alamar lema kashi na 7. Ni da na karanto sunana Zunnura Ishaq Jibril 'yar mutan Haɗeja nake cewa gobe ta Allah ce.